Abinda na umarce ku shi za ku yi. Yanzu ku shiga cikin duniya ku kashe duk wani bil adama da kuka gani. Kudakata. Cewa duniya ku karasa aikin da na sa ku. Kun da ji komai Oga ya ce wa ku da ku. Wannan abin da ban mamaki yake. Ban taba tunanin cewa waɗannan za su iya gamawa da ni haka ba. Abin ya ban mamaki. Tabbas ba zan iya faɗa nan ni kaɗai ba sai na nemi mai taimako. Dole sai na ga bayan ku ba zan ƙare ku a haka ba. Alama abin shi.